Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Cikin wannan sako za ga wani hoton kafin aure da ya bayyana a shafukan sada zumunta wadda aka ga Adam A Zango, wadda jama'a da dama suna tunanin cewa aure zai yi. Wani hotuna da ya bayyana a shafukan sada zumunta wadda aka ga jarumi Adam A Zango tare da wata kamar amarya, ko kuma in ce amarya in advance. Hoton kafin aure haka salon ɗaukar hoton da aka ga Adam A Zango, inda jama'a ke tofa albarkacin bakin su, wasu na cewa aure zai yi. Zango, wadda suka yi hatsari da mota kan hanyar Kano zuwa Kaduna, ya fitar da wata sanarwa a shafinsa na sada zumunta wadda ya nuna yana da magana mai muhimmanci, amma saboda rafin isasshen kafi kasancewar ya samu rauni a hatsarin da suka yi, ya bada hakuri, sannan ya daga maganar mai muhimmanci da ya alkawarin yi zuwa nan gaba. Yayin da yake bawa jama'a hakuri yana cewa, ina matukar baku hakuri, duk abin da kuke tunani ba shi bane. Tabbas zan yi magana, amma sakamakon rashin isasshen karfi da zan yi a yanzu, na daga wannan maganar zuwa wani lokaci nan gaba. A kara hakuri masoya. Fim din Baby kuma ranar fitarsa bata canja ba. 27 ga watan Jun 2025 za a fara sakin shi a Adam A Zango official YouTube channel. Wane ne zai hada matsayin zuma da wannan dalili jama'a a social media suka fara cewa Adam A Zango aure ne zai sanar, amma maganar ta kara tabbata ko kuma zargin ta fara karfi ne yayin da fitaccen jarumi Abdul M Sharif, wanda ya kasance daya daga cikin na gaba-gaba wurin sanar da hatsarin Adam A Zango a shafinsa na sada zumunta. Haka zalika wadda kuma yana shirin angoncewa da jaruma Maryam Malika, ya saka hoton a shafinsa na sada zumunta yana cewa Allah sa haka ne, amin. Haka zalika wani director a Kannywood kuma dan kamfanin Adam A Zango, sunansa Saifullahi Ishaku amma an fi kiransa da Saifullahi Sabzo, shi ma ya tabbatar da hoton a shafinsa na sada zumunta inda yake cewa fatan alheri. Wannan shine ya kara tabbatar da zargin jama'a, sai dai ba a bayyana shin auren fim ne ko kuma auren gaske ne ba, duba da cewa Adam A Zango yana tallata sabon fim din shi mai suna Baby. Ga duk wanda ya san Adam A Zango ya san fitacce ne a fannin nishadantarwa a Najeriya, wadda ya kai ga ko tare yayi a shafukan sada zumunta sai ya ja hankalin jama'a, wata rana sai ya janyo cece kuce. Wasu na tunanin cewa saboda kudin cece kuce kan auren, Zango bai fito ya bayyana maganar auren ba sai lokaci ko rana yayi. Misali idan kuka duba da Dauda Gahutu Rarara da Aisha Humaira, duba da yadda suka shaku har ya kai ga 'yan jarida sukan tambayin su cewa ko akwai soyayya tsakanin su, dukkanin su suna musanta hakan, amma kwatam sai aka ji washe gari za a daura auren su. Wasu jarumai ma a Kannywood sai dai a ji an daura auren su. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da mafitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.